Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To mutane na barkamu da warhaka, barkamu da sake sada cikin wannan takaitaccen lokaci. Ku bayani ku ga da nayi tafiya daga garin Madalla zuwa wasu wojaje din cikin garin Cameroon. This is the car that I use known as steer. Wannan motocin da na amfani da shi kenan sunan su steer. To mutane na mun kama hanya daga Madalla mun da shi wasu wurare daidai. Kamar yadda muke fama da matsalolin hanyar su ma haka. Wannan dai muna cikin mota ne da abokan tafiya, ga mun dai we are inside the car moving. So it's not only us that experience bad road. Even in Cameroon they are just managing some of their roads. Haka dai muke ta fama yadda su ma muke fama da hanya su ma wasu wajaje sai a hankali. You can see this place, you know, Mambila Plateau. This place example like Mambila Plateau, but here is Cameroon. Wannan da ya kama da Mambila Plateau sosai. Wannan mota ne container ne ta dauka muku kalla da yadda take fama da hanya. So race nake katta faɗo kanmu. Nan da mun isa wani checkpoint ne ana faman zai clearance, garin ina zaune ina jira. Nan mun gira so garin Nyamboya, wannan garin called as Nyamboya. This is Nyamboya. Yawa, if you know Nyamboya in Cameroon, this is Nyamboya. To ga nan dai inda wata mota ta lalace sun da muka kwashi kimanin awa 7 a wannan waje sakamakon lalacewan hanya. Wannan dai officers ne, but they are here digging the road so that they can pass. There's a problem. You are here, you can see officers on duty, inshallah. Ga motocin da suna faman da za su fara su, amma ina ga motar sojoji ma sai a hankali. So we are about to enter banking. Wannan banking kenan za mu shiga. So this they are park in banking. This is banking. I meet one of my friend known as Umar Tangaram. Wannan cikin garin banking ne duka kamar da yadda kuke gani. Wannan duk garin banking ne. Nan ma cikin tashan garin bankin ne inda dai suke tafiye su ake hawa mota. Wannan duk roundabout din cikin garin bankin. This roundabout is from banking. If you know banking, this is banking here in Cameroon, located in Cameroon banking. So there's the garage where one of my friend that I met with him, he is working. Nan ne garejin sai inda yake aiki. Wartan ganin kusan shekara 5 rabon da shi. He take me to the restaurant. Ga munan dai mun zo restaurant muna karyawa da shi kon Allah. Mun dawo gareje sun sai ga abokan suka ce sam sai dai ni ma na dauke su. Ga nan gari da yanzu insha Allah ya je dauko min mashin yanzu zan tafi. So ga mashin da na bar bankin na da shanyan barash a wannan gaban ne da na tafi inda ka kama ni sanda ka ci kusan naira 40,000 jakan su 15. Nan kuma na isa barash kenan ina tsaye ina kallon ball. Ga nan dai fili matasa suna ta, kun gane, ana ta watsa jiki ne kuma gane ina kallo. Ga yara kanana su dai su abinda suka samu, masha Allah, suna ta danawa. These children how they are playing. It's about to rain. Ya ka gani. So kar ku manta da yin following da liking. Next video na zai kasance muku kogin barash insha Allah. Suna nan ba